Kwajo. Haba Mr. Ojo, kallo ta matsar same ni mana, kalle ta mana haba. Kai ba abin da zan kalla wallahi su kuɗi na kawai za ka bani kuɗi na dalla mala. Dalla ban kuɗi don ba fa kwanci uwa. Haba Mr. Ojo, ba fane na saka ne suka samu matsala ba, ni ba matsala bane, ba ni bane na sa ba. Haba ya kake mu haka? Wannan matsalar ka ce kawai ne abuna na sani kuma sai an biya ni. Kawai ne bawan Allah ka biya ni abina don uwar ka so biyu kana mun haka. So biyu mahaukaci ne ni ba zan yadda ba wallahi ko mahaukaci ba. Mr. Ojo ka sake shi mana. Tun da ya gaya ma ka sake shi mana ya kamata. Zan sake shi amma wannan yana barar da ka cako hakoran nan nasa in bai bani kuɗi na ba don ubansa. Ka dube shi ba don annabi. Haba kalle shi wani ka cako hakora da shi in bai wani wallahi na balla shi yana karya shi don uwarsa. Ojo na manta ban ga wannan ba dan daba ne fa. Kai baka san wa dan daba. Shi ta shafa wannan don uwarsa, shi ta shafa wallahi sai na ci uwarsa ni ba. Ojo ina tsare ka fa, ina tsaye ka saboda wancan shege ne an ne. To ni me mun zafi. To amma tun da ka ce haka shikenan ba matsala. Few minutes later. Run. Tsaya. A'a ne haka. Haba da Allah. Yau ku taimaka ku mana subscribe da Allah. Yau gashi nan subscribe da ku taimaka ku mana subscribe. Ku danna mana alamar kada suna domin samun cikin da zamu dora. Asal din mai suna Mr. Shamsu Comedy kuma TV. Mun gode jama'a. In babu ku babu mu mun gode sosai. A lawyer.